shagali biki so amaryar amini ne ban ga kamar kowa yau ga Maji Dadi biki ya hada shagali biki so amaryar amini ne ban ga kamar ki ba da sunan kawai kijin da kai rabe da rabiya a iko na sayai amini da bilki siya a hikima ta sayan nufi su auren sinaniya mai aure da waraka albarkar al-mustafa na biki ya hada shagali biki so amaryar amini ne ban ga kamar ki ba duka da kusin takobi ko tsinke karbubar kayan mulki ko har hada a yau gidan za ta bar gidan mijinta za ta kai yau kwanja zai manawar Allah nuna bisharawa da mulkin ta amini ce na biki ya hada shagali biki so amaryar amini ne ban ga kamar ki ba aminu ka gode Allah da ya yi maka lokaci kamar almara mace a gidanka sai ka kurata bacci da girki ta kama hannunka ta ce maka zo mu ci da zurai ya kamata ku yi dure kar a yi babu ku yau ga Maji Dadi biki ya hada shagali biki so amaryar amini ne ban ga kamar ki ba ga aboki rausa ta ce Allah da shi aure da ni ta ce ba komi ya hana ni bayan aure mana zamani a ɗaki na taso ba kowa a tare da ni ni ko ban saba yin bacci da wata a kusa da ni yau ga Maji Dadi biki ya hada shagali biki so amaryar amini ne ban ga kamar ki ba ke amarya ki kiyaye yar akula bakar mujiya kin san ba ta da hankali musamman ita tinkiya ta sana ki rawar gaban ki zama wahainiya zaman aure zaki je ba zaman yin sarku ba da shaka biki ya
shagali